To fa mai sauraro, sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara kenan wadda ya yi wa wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasar tamu ta Najeriya wato Ahmed Bola Tinubu. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon waƙar a cikin wannan channel nan mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Cewa mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko ko kuma in ce ziyararka na farko kan wannan channel nan mai albarka mai suna Tushen Hausa 24, samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa domin haka shi ne da baka damar samun zafafan labaranmu kuma da ingantattu da zarar mun ɗora. Samu guri ka zauna ka shirya tsaf domin saurara cikakken bidiyon wannan waƙar a cikin wancan nan mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Yo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum mai sauraro. Barkanmu da jimirin sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rana tamu mai albarka. Labarai dumadumin su. Kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan shirin namu naku mai albarka mai suna Tushen Hausa 24 ya leko zazzafin batu na waƙar wato jarumin masana'antar Kano kuma jarumi na siyasa wanda ake masa laƙabi da Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda zai saki waƙar nan karfe 8 domin sauraron cikakken wannan bidiyo daga wannan shirin namu mai albarka sai ka garzaya kan channel ɗinsa mai suna Dauda Kahutu Rarara, ya ɗora ta karfe 8. Ai sauraro lafiya, mun gode.